Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana umarmjm TV. A yau insha Allahu sabon bidiyon mu zai muku bayani ne akan hacking na Facebook account. Yau yanzu an wayi gari mutane da dama suna tare da Facebook account nasu sai a wayi gari kamar wani ya ma hacking din shi. To a yau insha Allahu za mu muku bayani hanyoyi wanda zaka bi guda uku wanda zaka kare kanka daga hacking din Facebook account. Ba ma na iya Facebook kaɗai ba, saboda zaka ga wasu suna yin hacking na Instagram, Twitter da kuma Facebook. To a yau insha Allah in kuka biyo mu tun daga farkon bidiyon mu har zuwa ƙarshen shi, za ku fahimci yadda zaka kare kanka daga hacking Facebook account, Instagram, Twitter da kuma dai sauransu. Abu na farko shine kuna barin number ku akan Facebook. Duk wanda ya zo irin kai postin haka zai ga number ka, sai ya ɗauka ya je ya login ɗinta, sai a turo mai code ta nan, sai a yi hacking ɗin Facebook account ɗinka. Abu na biyu kuma shine daga kun ga wasu abubuwa a internet an turo harka ce ta garaɓasa menene kawai sai mutum ya cire ya je ya ce ni ma wannan bara in take domin in dan samu ko wannan tallafin. To duk ana yin irin abubuwan nan domin a yaudare ku, a muku hacking ko na Facebook ko ma na bankin ku ko wasu abubuwan makamacin haka. Saboda za a ga wani abin sai an buƙaci ka sa BBN ɗinka. BBN ɗinka kuwa ana sa ta za ta ba da duk wani bayanai naka a ɗaukan ma abin da baka tsammani na database naka. Hanya ta uku shine kuma babban abu wajen creating password. Wai a yau an wayi gari idan mutum ya buɗe wani abu ko Facebook ko wani abu makamacin haka, wai idan yayi sai kaga idan ya zo creating password ya ɗauki number shi, kamar yanzu number ta ita ce 0800076, to sai ya ce bari in ɗau ya password ɗina 0801. to mutum yana duba Facebook ɗin ka ga number ka sai ya ɗan fara gwada, bari in gwada da phone number tashi. Idan ya gwada ya ga bata yi ba sai ce to bari in rage kaɗan. Idan ya ga wannan bai ce to bari in sa sunan shi. To hanyar da zaka bi na fara magance wannan shine, yanzu misali kamar suna na Kabiru, na buɗe Facebook account ko kuma wani abu makamacin haka, ina so in ƙirƙiri password mai wahala wanda ba za a taɓa yin hacking ɗin wannan password ɗin ba. Yanzu misali na farko abin da zaka yi, zaka sa Kabiru, ke ɗin zaka yi ta da babban baki, sai kuma i ɗin ita ma a ɗin amin ita ma za ka yi ta da babban baki, sai kuma v ɗin sai ka yi ta small letter, sai kuma i ɗin ita ma za ka yi ta da ƙaramin baki, sai ka ɗauki characters kamar misali irin percentage haka ko kuma irin at ɗin nan ta Gmail ko kuma wani sign na dala ko na naira, sai ka sa wata 'yan number ko 0 ko kuma 8 sai ka jera shi. To insha Allah in dai kai wannan babu wanda zai ma hacking ɗin Facebook account na. Mun gode da kallon shirinmu da kuka yi. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna mana alamar subscribing da liking da kuma share domin 'yan uwan juna su amfana. Da Allah kada ku manta, ni naku umarmjm TV ina mika gaisuwa ta gare ku.